Assalamu alaikum masu barkanmu da haka. Na san kun sani kamar yadda muka saba kawo sabbin ayyukanmu tsoffi da kuma waƙoƙi na da ma'ana da na yanzu da da tun muna kawo muku kusosin su masu daɗi kamar yadda kuka sani. Idan wannan shine farkon zuwan kai channel namu mai suna Muhammad Piano, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Hasali idan har aure kana tare da mu, ka mana like, ka mana comment, ka ta mai da yan uwa da muka arziki. Muhammad Piano a koda yaushe yana mai so ya faranta wa masoyansa, sannan yana matukar godiya da irin kokari da kuke yi a kansa. Really appreciate it.